Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na ƙwallon ƙafa. Shiri ne wanda zai dinga magana akan tsokaci, hira da masana ƙwallon ƙafa, sharshin wasanni da siye da siyarwa na ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Bari mu tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta siya a kakar wasannin bana. Shin kuna ganin wannan 'yan wasan za su iya ci musu Premier League? Duba da yake waccan shekara an fafata da su akan teburin Premier, daga ƙarshe kuma suka kasa kai bantansu. Shin kuna gani a wannan shekarar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ko kuwa za su ci gaba da zama a top 4 ne, ko kuma akasin haka? Wannan su ne jerin 'yan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal suka saki a wannan kakar wasannin ta bana. Shin kuna ganin cewar akwai 'yan wasan da bai kamata su rabu da su ba, duba da irin ƙalubalen da yake gabansu? Za ku iya faɗa mana ra'ayoyinku a comment section. Shopshare ne suka ɗauki nauyin wannan shirin. Ku bibiye su a shafukansu na sada zumunta. Ku ci gaba da bibiyanmu a shafukanmu na Naija Hausa TV.